Kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyon dai ana gasar tattauna kiran sallah ne. Kamar yadda kuke gani shi dai wannan mai kiran sallah sunan shi Rayyan Musa, kuma ɗan asalin jamhuriyar Nijar ne. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka wakilci jamhuriyar Nijar a gasar kiran sallah ta duniya. Rayyan ya samu jinjina da yabo daga alƙalan musabaƙar, inda suka yaba da zaƙin muryarsa da kuma ƙwarewarsa wajen kiran sallah. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da albarkar jamhuriyar Nijar da ire-iren waɗannan mutane. Jamhuriyar Nijar dai yana daga cikin ƙasashen musulunci waɗanda suke cin gasar karatuttukan Alƙur'ani, waɗanda suke wakilta a faɗin duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya waiwayo da hankulan shugabannin jamhuriyar Nijar su rinƙa tallafa ma ire-iren waɗannan mutane waɗanda suke wakiltar jamhuriyar Nijar wajen abubuwan da suka shafi addini, ba wai su rinƙa yaba ma irin waɗanda suke wakiltar Nijar a abubuwan da suka shafi bal da sauran abubuwan zamani ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu Nijar da Najeriya, ya zaunar da mu lafiya, ya kuma ƙulla danƙon zumunta a tsakaninmu, waɗanda suke haifar da cece-kucen da ke kawo saɓani tsakanin Nijar da Najeriya. Ubangiji Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne ba, Ubangiji Allah ga ka ga su nan.